Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Ne muku fatan alkhairi. Kwana biyu kun ji mun shiru. Yau bidiyon da nake dauke da shi shine ma'anar wannan mutum da ya yi subscribing. Akwai waɗansu su da dama wanda za ka ga mutum bai san inda sabon bidiyo yake zo mai ba cikin YouTube. Deja ka riga ka yi ma tashar subscribing. To na farko abin da za ka yi in ka shiga cikin YouTube, inda za ka ganin tashoshin da kai ma subscribing in sun sako abu. Na farko abin da za ka yi, za ka shigo YouTube kinka. Misali haka. Yanzu wannan ka shigo cikin YouTube ɗinka. Na farko abin da za ka yi shine wannan wuri yana nuna ma wurin da za ka shiga. Wannan wuri shi za ka yi wannan, za ka danna wannan ƙararrawa. Da zaran ka danna ta, to za ta kawo ka cikin bidiyo kan da kai ma subscribing. Da tashar da kai ma subscribing su ne waɗanga, su ne nan, su ne kake gani nan. Kun ga wannan ma kaga yanzu ta sako. Ga nan bidiyon ta ya sauko yanzu. Wannan Sahel Info TV. Dukkanin tashar da kai ma subscribing a wannan wurin ƙararrawa wannan za ka danna. Nan za ka ganin dukkanin sababbin bidiyo ka. Amma idan nan ne za ka ta biye YouTube, kai ta biye shi, to za ka yi karo da tsohon bidiyon ma sai ka ɗauko shi kai ta ma sabon bidiyo ne. Amma duk tashar da kai ma subscribing, to sabon bidiyon da za su sako a nan za ka same shi, wannan ƙararrawa. Da fatan wannan bidiyo ya gamsar da ku. Ku ci gaba da subscribing a wannan tasha domin kawo muku sababbin abin. Akwai abubuwa da dama wanda za mu yi bidiyo a kansu game da su WhatsApp, su Facebook. Insha Allah da zaran ka yi subscribing wannan tasha tamu ta Niger African TV da wannan tasha Niger Sabuwa December set, Niger Sabuwa December set, insha Allah za ka samu bidiyo kanmu insha Allah. Na gode.